Gashi na amfana da buhun shinkafa daga Sultan Abdulrazak. Mun ji daɗi, Allah ya saka da alkhairi. Me aka baki? Shinkafa. Daga wannan lokaci duk siyasa da za a yi in dai a Gwale ce, kamar yadda aka ba kowace gunduma, duk gundumar da aka bata kasanta mu ma yankin Gwale, mu ma yankin Ɗorayi sai an bamu namu, don mun fi ko ina yawa, kuma duk abin da ake nema muna da su, muna da 'yan boko, muna da matasa, muna da masu kuɗi, muna da komai da komai. Idan Allah ya sa suka bamu dama, wallahi ba za su yi da sani ba. Sai na yi abin da tun daga 1999 zuwa yanzu ba. A yanzu abin da muka yi a nan gurin mun yi empowerment ne na mata, kasancewar watan azumin Ramadan ne, sai muka duba muka zazzabo marayu da kuma masu ɗan ƙaramin ƙarfi, haka aka raba musu kayan azumi, shinkafa da sauran abubuwa da gero da sauransu ne, wanda zai daɗa rage raɗaɗin yanayin da ake ciki. Kamar adadin mutum nawa aka ba wannan tallafi? Da yawa gaskiya, da yawa in na ce ma ga exactly ni dai abin ba, amma da yawa gaskiya. Ya aka yi wajen zaɓo waɗanda suka amfana da wannan tallafi? Ai ka san duk inda muna da kamar yadda duk shekara muna da foundation wanda muke sa mutane suna zazzagayawa, suna jijjiyo mutane masu ƙaramin ƙarfi haka da masu mabukata. So haka muka tattara har muka ga muka samu adadin mutanen da muke ganin haka in aka yi an rage, kuma daidai bakin gwargwado alhamdulillah an yi an rage, kuma dama za a ci gaba da yi, kuma dama can din ma ana yi. Me manufar samar da wannan tallafi? Foundation ne na taimako da sauki da rage raɗaɗi na yanayin da ake ciki, shi ne kawai manufarsa, sai kuma gabatarwa da al'umma ƙudurinmu na takara da muke so mu yi da izinin Allah a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Gwale. Wannan shi ne da insha Allah. Al'umma za su ce an fi sanin ka a harkokin abin da ya shafi harkokin fina-finai, me tsallako da kai zuwa siyasa? A to ai ka haka daman take ai. Duk abin da shi fim ai duk gaba ɗaya abu ne da ake neman popularity. Fim sana'a ce wacce take bada popularity, to idan ka samu popularity me za ka yi da shi? Ba sai ka yi amfani da shi don ka taimaka wa society naka, wanda kuma shine target din. Mun samu popularity don Allah yadda za mu yi amfani da shi wajen tsayawa takarar da za mu ci mu taimaki society. A matakin da kake nema ka fahimci an gaza ne a ƙaramar hukumar Gwale? Sosai ma. Ta wace fuska? Ta fuskoki da dama, ta fuskar tun 2011 kusan tun 99 ma dai in short. Mu musamman yankinmu da yake yanki na Ɗorayi, ko da yaushe mu ne kuma baya. Mu muka fi ko ina samar da ƙuri'u, mu muke da mafiya akwatu, mu muke da polling unit akalla 93, amma ko kansila ba mu taɓa samu ba. Hakan kuma yana bayuwa ne da laifin da kamar in ka shiga da yake dinda da muna yara ba mu san me dalilin ba. Haka bayan karfin mu ya kawo mun fara shiga, sai muke ji gorin da ake mana shine ai ba mu da 'yan siyasa. Mu 'yan siyasan mu kawai 'yan asai da mu ne. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka yunkura, mu ma daga yankin mu muka fito, kuma za a buga, za mu buga tun daga farko har ƙarshe. Kuma daga wannan lokaci duk siyasa da za a yi in dai a Gwale ce, kamar yadda aka ba kowace gunduma, duk gundumar da aka bata kasanta mu ma yankin Gwale, mu ma yankin Ɗorayi sai an bamu namu, don mun fi ko ina yawa, kuma duk abin da ake nema muna da su, muna da 'yan boko, muna da matasa, muna da masu kuɗi, muna da komai da komai, amma ko da yaushe mu ne a baya. Daga ƙarshe me ya saƙonka ga al'ummar ƙaramar hukumar Gwale? Saƙona daga gaba ɗaya al'ummar Gwale shine, idan Allah ya sa suka bamu dama, wallahi ba za su yi da sani ba. Sai na yi abin da tun daga 1999 zuwa yanzu ba a yi ba. Sai na yi wa Gwale abin da tun da aka dawo ba a yi ba gaskiya. Ba wai rainawa muka yi ba, amma gaskiya tun da muka fara turin, mu har yanzu ba mu tura wanda muka ga yayi mana abin da muke jin cewa ya dace ba. Duk abubuwan face-face ne, amma reality tsakani da Allah, in Allah da su zaɓe mu don su ga reality shi. Ana Sa'adatu Aliyu. Gashi na amfana da buhun shinkafa. Daga wa? Daga Sultan Abdulrazak. Me za ki ce dangane da wannan abin da aka baki? Ina matuƙar farin ciki da wannan abu, saboda shi dama mai taimako ne, kuma ya saba taimakawa al'umma dama. Wannan kawai an riski lokacin azumi ne, amma dama shi ko da shi a cikin yin wannan hidimar yake.
da haka mu babu abin da zamu ce, muna fatan abin da ya fito nema ubangiji Allah ya bashi, Allah ya tabbatar da alkhairi. Wallahi alhamdulillah mu ma gashi namu dai ya fito kuma insha Allah za mu zaɓe shi, za mu bashi goyon baya 100%. Mun ji daɗi, Allah ya saka da alkhairi. Me aka baki? Shinkafa. Gaskiya alhamdulillah mu dai ɗorayi ba mu da mu ce sai da ubangiji bisa wannan tagomashi da muka samu. Bayan ma shinkafa an babban kuɗaɗe kuma da mu yi ne. Muna fata Allah ubangiji ta'ala idan lokaci ya zo masoyan mu kowa da kowa ya fito kan mu ɗauka mu dangwalawa wannan bawan Allah.